Assalamu alaikum, barkanku da zuwa Arewa Hackers TV. A wannan bidiyo za mu yi muku bayani menene hacking da yadda za ku zama haka. Hackers. Yawancin mutane a internet suna tambaya menene hacking, ya za a yi su fara hacking. In Allah ya daga kallon wannan bidiyo ka gama tambayar wani menene hacking da yadda za ka fara hacking. Menene hacking? Duk wanda ya tambaye ka menene hacking, amsar ɗaya ce: shiga sirrikan mutane ba tare da izini ba. Bari in dan baku short example. Kamar yanzu ka sayi sabon gida, kawai sai wani ya faɗo cikin gidan nan. Kun ga ya shigo ba tare da izini ba. Akwai bambanci da wanda zai shigo ya buga kofa sana sai ya shigo wannan gidan naka. Kun ga ya shiga da izini. Akwai bambanci da wanda zai faɗo ba tare da izini ba. Mutane da yawa suna ce ma phishing attack hacking. Wannan ba hacking bane ba. Sai da ya tambayi izininka, saboda haɗa login page yayi irin na Facebook, sana sai ya turo maka, kai kuma sai kai login, shi kuma haka sai yayi receiving na username ɗinka da password. Da kuma wanda zai zo yayi amfani da brute forcing attack, wato password attack, yayi ta gwada password ɗinka har sai ya gano login information naka sannan yayi login. Shi wannan kun ga ya shiga ba tare da izini ba. Bara mu yi moving to types of hackers. Da farko muna da black hat hackers, sai na biyu muna da white hat hackers, sai na uku muna da grey hat hackers, sai na hudu muna da green hat hackers, sai na biyar muna da blue hat hackers, sai na shidda muna da red hat hackers. Suwa za mu iya kira da black hat hackers. Black hat hackers su ne malicious hackers. Abinda ake nufi yanzu, misali ka taho ka haɗa virus sai ka saka ma mutum shi, sai ya lalata ma mutum waya ko kuma kwamfutan mutum. Ka taho ka haɗa virus sai ka yi runin ya lalata mashi kwamfuta, ko kuma ka yi mashi hacking ɗin Facebook, Twitter ko kuma wani social media nashi da dai sauransu. Su wa'annan mutanen babu mai son su, saboda ba sai da imani. Burinsu su ga sun haɗa virus. Su ne ke haɗa irin wannan WhatsApp ɗin da kayi runin sai ya lalata maka wayarka ko kuma ya lalata maka memory. Su kawai burinsu su ga sun lalata komi ma. Su wannan mutanen babu mai son su. Su ake kira da black hat hackers. Bara mu yi moving to white hat hackers. Suwa za mu iya kira da white hat hackers. White hat hackers su ana kiransu da ethical hackers. Su ne wa'anda za su je makaranta aka koya masu hacking, a ba su certificate, sai su zo su rinka yi ma kamfani ko kuma gwamnati aiki. Su ne wa'anda an yarda su yi hacking, amma a kamfani ko kuma a wuraren gwamnati, sannan kuma suna kama hackers da dai sauransu. Wa'annan su muke kira da white hat hackers. Bara mu yi moving to grey hat hackers. Su grey hat hackers su ana kiransu da not malicious but not always ethical. Abinda ake nufi shine ba su cika cutar mutane ba ma su cutar mutane sosai, amma dai ba a cika yadda da su ba. Su kawai suna yin hacking ɗinsu ne irin su koya ma mutane yadda ake hacking, kuma kamfani suna kiran su yi masu aiki, amma dai ba a cika yadda da su ba, saboda idan ransu ya ɓaci za su iya yin abin da black hat hackers ba su yi ba, white hat hackers ba su iya. Su muke kira da grey hat hackers. Suwa za mu iya kira da green hat hackers. Su green hat hackers su beginners ne, kamar a ce ka fara koyon hacking amma dai baka zama professional ba. Sai a yi sa'a ka iya hacking ɗin Facebook, kun ga za ka zama bala'i kenan wurin. Saboda farko ne za ka ga mutum farkon hacking ɗin shi yana cewa in na iya hacking ɗin Facebook an shiga uku da ni. To kamar haka suke su, amma sun yin irin hacking ɗin games, website da dai sauransu. Su amma gaskiya beginners ne wurin hacking. Su muke kira da green hat hackers. Suwa za mu iya kira da blue hat hackers. Su blue hat hackers abinda suke yi, suna amfani da Windows computer, Microsoft, irin su Windows 7, Windows 8 da dai sauransu. Su suna yin hacking ɗin irin su Windows computer, kamar irin su Windows 7, Windows 8, su yi hacking ɗinsu ko kuma su yi searching for exploit.
su gano ta yaya za su yi hacking ɗin wannan security na Windows computer da dai sauransu. Su aikin su kenan wurin Windows computers Microsoft. Microsoft suna ba Blue Hat hackers aiki saboda sun san Windows computers, su ake kira da Blue Hat hackers. Sai kuma na ƙarshe wato Red Hat hackers. Wannan Red Hat hackers ɗin yawancinsu suna faɗa da Black Hat hackers. Su gurinsu su ga sun yi hacking ɗin hackers. Kamar yanzu kai ka fara koyon hacking, za ka ga kawai sun yi maka hacking, sun haɗa wani script. Su professional hackers ne. Za su haɗa wani script, ka je kai kana koyon hacking, ka je kai kana murna ka iya hacking ɗin Facebook da wannan script ɗin. Su suna kallon ka a duk abin da kake yi, kuma za su iya yin hacking ɗinka. Mafi yawancinsu sun fi faɗa da Black Hat hackers saboda sun fi yi ma Black Hat hackers hacking ɗin irin su Windows computer da Linux computers da dai sauransu, saboda su ne kawai target ɗinsu. Ba su cika faɗa da kamfani ba ko kuma gwamnati. Su kawai faɗansu akan mutane yake, masu cutan mutane. Su ake kira da Red Hat hackers. Ta yaya zan zama haka? To hanyoyin da zan bi in zama haka, na farko ka sami Android phone ko kuma iPhone. Na biyu kuma za ka samu kwamfuta mai 4 GB RAM. Na uku kuma sai ka yi installing ɗin Linux ko kuma Windows a cikin wannan kwamfutar naka da ka saya mai 4 GB RAM. Na hudu kuma za ka sami internet connection, kada ka taɓa bari data ta ƙare maka. A na biyar ba ka ma buƙatar programming a hacking. A na shidda ka zama smart, ka zamo mai ƙwaƙwalwa wato mai ƙoƙari. Bari in gaya maku dalilin da yasa na ce ku sami wa'annan abubuwa, saboda duk abin da zan faɗa maku dalilin da yasa na ce ku same shi. Bari in faɗa maku dalilin da yasa na ce ku sami Android ko kuma iPhone, saboda ku yi installing ɗin Tamox a cikin Android ɗinku ko kuma iPhone, kuma ku tabbata kun yi routing ɗin Android ɗinku. Mutane da yawa suna tambaya na menene routing. Na san yawancinku ba san menene routing ba. Bari in yi maku bayani menene routing. Shi routing ana yin shi ne domin ta baka damar da za ka shiga ko ina a wayarka, ka zama administrator. Kai yanzu a wayarka akwai wajen da baka iya shiga, kun gane? Kamar yanzu a ce kana so ka canza email number na wayanka, baka iya canza ta, dole sai ka yi routing ɗin Android phone ɗinka. Akwai wasu hacking tools wanda baka iya installing ɗinsu sai ka yi routing na wayanka. Bari mu ɗan ƙare maku ɗan short example yadda za ku fahimci me routing yake nufi. Kamar yanzu ka sai sabon gida, sai a cikin gidan naka sai a kulle wani ɗaki, a ce ba za ka shiga ba. Kun ga ba zai yiwu ba, saboda wannan gidan naka ne. To kamar haka ne shi kuma routing ɗin, shi wannan routing ɗin shi ne zai baka damar ka ɓalla wannan ƙofar ɗakin, ka shiga ko ina a cikin gidanka. Kamar haka ne za ka shiga ko ina a cikin Android ɗinka. To sai kuma dalilin da yasa na ce ku sami iPhone, saboda ta fi Android sauri, kuma ta fi Android riƙon caji, kuma akwai Tamox ta iPhone, kuma akwai hacking tools na iPhone da yawa. Idan baka samu iPhone ba, samu Android, saboda duk ɗaya ne. Sai ka same ta ka yi installing ɗin, sai ka same su ka yi installing ɗin Tamox a cikin Android ɗinka ko kuma iPhone. Ka tabbatar da cewa ka yi routing. Dalilin da yasa na ce ku sami kwamfuta ba ta zama dole ba. In baka da halin sayan kwamfuta, ba laifi. Duk wanda za ku ji a YouTube ɗinsa yana ce maku sai ka nemi kwamfuta ka zama haka, to baya so ka iya hacking, saboda ba ta zama dole ba. Idan ka samu Android phone ɗinka, idan ka yi routing ɗinta,
idan ka yi routing ɗinta za ka iya abubuwa da dama a hakin. Kun gane abin da nake nufi? A matsayinka na beginner, dalilin da yasa ake yin amfani da kwamfuta saboda irin ka yi installing ɗin Kali Linux a cikinta. Za ka iya yin hacking ɗin abubuwa da dama, amma a Android phone naka idan ka yi routing ɗinta za ka iya installing ɗin Kali Linux a cikin Android ɗinka. Kun gane kwamfuta ba ta zama dole ba, amma idan ta zama dole ku yi aiki da ita, ku sami kwamfuta mai 4GB a ƙarance kenan wurin. Sai ku sami idan ba ta yi maku slow, sai ku diba graphic cards ɗinta da dai sauransu. Idan kuma tana maku slow, gaskiya ba za ta yi ba. Ku sami latest mai 4GB. Sai kuma abu na biyu da zan gaya maku a nan shine, idan ba ka samu halin sayan laptop ba, ka samu desktop wadda za ku ganta tana da CPU, monitor da keyboard da dai sauransu. Ita gaba ɗaya za a iya haɗa maka ita a 15,000. Kun san sai da wuta take yi. Akwai abin da ake sa mata kuga tana aiki lafiya ƙalau ko ba wuta, wato inverter. Desktop gaskiya ta fi laptop sauri. Abin da yasa na ce ta fi laptop sauri, akwai wasu abubuwa da ake sa mata wanda ba ma a haɗa ta da laptop. Idan baka samu halin sayan laptop ba, gaskiya ka sayi desktop. Mutane da yawa sun raina desktop. Mafi yawancin hackers da desktop suke aiki, amma ba ta zama dole ba. In dai kana da Android, to ka yi routing ɗinta. Dalilin da yasa na ce ku samu Linux ko kuma Windows computer, mutane da yawa suna cewa Windows ba ta hacking. Gaskiya tana yi. Abin da ya kamata ku fara yi shine ku sami Windows computer, Windows 7. Windows 7 ƙarshe ne. Ya kamata ku fara aiki da Windows computer. Babu operating system ɗin da ba ta hacking. Windows tana yi, Linux tana yi, macOS tana yi. Saboda yawancin hackers da Windows 7 suke haki. Idan za ku je kasuwa wurin masu flashing, za ku ga da Windows 7 suke yin aiki. Kun fahimta? Shi hacking sa'a ne. Sai dai Linux ita ce ta zamo popular. Abin da yasa na ce maku Linux ce ta zamo popular saboda irin su Kali Linux ɗin da aka hada da Parrot OS. Operating system ɗin da aka hada, to gaskiya duk wata operating system ɗin da ka sani tana hacking. Gaskiya Windows tana da matukar amfani. Mutane suna ta yin tambaya, menene bambancin Kali Linux da Parrot OS, ko kuma a ce wata operating system ce haka suka fi yin aiki da ita. Mafi yawancin haka mun fi yin aiki da Kali Linux saboda ita ce operating system, amma dai gaskiya akwai abubuwan da dama Windows za ta yi, Linux ba za ta yi ba, saboda irin wannan software na da wanda aka yi hacking da su, saboda yanzu su ake ta dawo da su ana yin update nasu softwares din nan na da. Saboda duk yawancin software nan da za ku gani ana ta yin installing nasu a cikin Kali Linux, irin software nan ne na da, sai a yi update ɗinsu saboda da aka yi hacking ba yanzu ba. Yanzu duk shiririta ta fi yawa. Gaskiya abin da ya kamata ku sani, ku ringa aiki da Kali Linux. Sai kuma abu na biyu da zan gaya maku ko shine, mutane da yawa suna tambaya na wani operating system ne haka suka fi yin aiki da su. To operating system ɗin da haka suka fi yin aiki da shi ita ce Kali Linux. To amma dai ni idan za ku ɗauki shawarata, kada ku fara aiki da Kali Linux. Ku je ku fara download ɗin Ubuntu, ku fara sanin miye Linux ɗin. Ku san miye Linux ɗin da farko, saboda Kali Linux mutane da yawa suna cewa ta beginners ce. Wallahi ba beginners ke aiki da ita ba, professionals suke yin aiki da ita. Dan idan baka kai professional ba za ka iya aiki da ita ba. Dan idan ka yi aiki da ita, ruwa kake. Na rantse da Allah sai ka ji ta fita ranka kwata-kwata. Gaskiya abin da ya kamata ku fara aiki da Ubuntu Linux, saboda gaskiya ta ɗan fi Kali Linux wasu abubuwan. Kun gane?
abin da nake nufi gaskiya ta ɗan fita daɗin koyo. Dalilin da yasa na ce ku sami internet connection saboda yawancin mutane yanzu son banza ya fi yawa, ba su iya sa data. Mutane zaka ji suna ce wasu mutane zaka ji suna cewa suna so su a koya masa hakin amma ta WhatsApp saboda ban da data da zan shiga internet. Maganar gaskiya, in har baka iya sa data to gaskiya kada ka fara koyan hakin saboda za ka yi wasting ɗin data da yawa. Dalilin da yasa na ce baka buƙatar programming saboda babu wani haka wanda idan ka bibi tarihin shi ya ce maka lokacin da zai koyi hakin sai da ya iya programming. Duk wanda zaka ji ya ce maka sai ka iya programming a gaskiya yayi maka ƙarya. Amma bari in ɗan gwada maku wani short video. So, the main question is, do you need to learn programming to be a good hacker? In my opinion, the short answer is no. I actually know a lot of really good hackers that don't really program, that don't really know programming. See, in my opinion, in order to be a good hacker, you need to have a good understanding of the target system. When you have a good understanding of that system and how it works, you'll be able to identify the failure points, test them, and exploit them if you discover any vulnerabilities. Okay, kun gani abin da ake so ku sani, ku san Linux basic command, ka iya aiki da Termux sosai. Wannan videos ɗin da za mu fara maku da Termux ku samu ku ringa kallon sosai saboda idan kuka fara aiki da Kali Linux za ku ga kuma kun iya ta, saboda duk abun da za mu fara koya maku a Termux shine a Kali Linux. To a gaskiya duk wani haka bai da buƙatar ya iya programming. Sai kuma abu na ƙarshe da nake so in gaya maku shine na be smart, wato ka zama mai ƙwaƙwalwa. Gaskiya abin da nake so da ku zama mutum wanda da an koya maku abu ku fahimta, kuma ku zama ba ruwanku da shiga mutane kana nuna kai haka ne da sauransu. Ya kamata ku san me kuke yi gaskiya, saboda duk haka bai fitowa ya nuna maka cewa shi ya iya hakin da dai sauransu. Duk wani haka da zai fito ya gaya maka cewa ya iya hakin to wallahi bai iya komi ba. Ya kamata ku san me kuke yi. Yanzu tracking ɗin haka ake yi ko ta ina. Kada ku fito ku zo waje ku dinga aiki da Termux ko kuma ku dinga aiki da Kali Linux. Tracking ɗin haka ake yi. Kamar yadda na gaya maku, to dole sai ka zama mai dauriya wajen koyon hakin. Na san da yawan mutane suna so su koyi hakin amma da sun zo sun ga command ɗin nan na Termux zaka ga sun ce ba su iyawa. Mu da muke yin wannan command ɗin na Termux mu ba mutane bane ba. Duk wani abu da wani zai iya kai ma zaka iya shi. Ya kamata ku daina wannan tunani wai ba za ku iya ba da sauransu. To duk wani abu da zaka ji wani ya ce zai iya, kai ma to in dai abun an yi shi ka yi ƙoƙari kai ma ka jaraba shi. Kada ka je ka ƙura kanka wajen koyon hakin kana ta cewa dole sai ka iya hakin da dai sauransu. Hakin yana da buƙatar lokaci. Kun gane ko me nake nufi? Ya kamata a ce daga misalin karfe 12 zuwa karfe 5 na asuba yawancin kowane hackers suke fitowa suna koyan hakin. Kada ka je wajen irin practice ɗinka na hakin, ka iya hakin ɗin wani abu sai ka je ka yi hakin ɗin shi direct ba tare da ka yi amfani da VPN ba. To gaskiya ka ringa amfani da virtual private network saboda shi kaɗai ne zai iya taimaka maka wajen kai hiding ɗin duk wani information naka, kai hiding ɗin duk wani location naka, wanda shine zaka yi abinka cikin kwanciyar hankali on set. Zaka yi shi ba tare da an gano ka ba dai ko da an yi wani bincike da dai sauransu. Ku dinga aiki da VPN saboda VPN yana da matuƙar amfani sosai. Ku ɗan rinka daurewa kuna sa shi, duk da dai na san idan kuka sa shi idan ka sanya VPN network ɗinku bai yi maku ƙarfi sosai, amma a haka za ku ringa daurewa in dai za ku yi testing akan wani babban website haka, ko kuma idan lafiya lau za ku yi amfani da website ɗinku
babu wani laifi, ba dole sai kun yi amfani da virtual private network ba, amma dai idan za ku testing akan website naku lafiya kalau babu wata matsala. A yadda na gaya maku, shi hakin ana yin sa ne cikin sirri. Kada ka fito kana gwada ma mutane cewa ka iya hakin da dai sauransu. Akwai wanda hatta abokanansa ba su san ya iya hakin ba. Kamar ni yanzu haka babu wanda ya san na iya hakin, saboda ban hitowa ina nuna ni na iya hakin da dai sauransu. Yana da kyau kuma ku dinga shiga groups na Facebook na hackers domin ku dinga communication sosai. Wannan zai taimaka muku ku dinga chatting da dai sauransu, har ta kai ka ce mashi ka koya man wani abu, ka koya man abin da ban sani ba, ni kuma in koya maka abin da baka sani ba. Kuna ƙaruwa da juna. Kada ka rike ID ka kai kaɗai. Kamar yanzu misali, na iya hacking ɗin website, kai kuma ka iya hacking ɗin Facebook. Sai ka koya man, ni kuma sai in koya maka. Idan baka koya man ba, to ni kuma zan je in samu wani ya koya man. Kaga an yi ba ai ba. Ka koya mashi, shi ma sai ya koya maka. Kaga kun ƙaru da juna. Haka ake yi a rayuwa hacking. Ba a yi hiding ɗin abu ba, ka yi abu sai ka ɓoye kai ba za ka koya ma wani ba. Ka ce kai lalle kai kaɗai. Ok, to duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na menene hacking, ya za a yi ka zama haka. Ku taimaka ku yi mana subscribe kuma ku yi mana like. Idan kun yi mana hakan shine za mu gane cewa idan kuna tare da mu. Mun gode.